Ni ke na kaso san ki a zuciya na so fatan da nake ke ki mini iso sai ki mini iso. Saurare ni kiji akwai bayani kan harshe sanki ya kame ni tun yaushe hanyar farin ciki ya tattaushe tunanin kiɗa nake koyoshe a gaskiya kin zarce kushe ki ban zumar so zan lashe son ki a jiki sashe sashe a zuciya reshe reshe zuci umarni ta ba harshe ta kamu da sanki tun yaushe yau dai gani gaban kyashe zane faɗi ga zuciya ta bashe zafi take yi ya garwashe Ni ke na kaso san ki a zuciya na so fatan da nake ke ki mini iso sai ki mini iso. Yar yarinya ke a gaza san ki yayi mini tabar gaza cikin zuciya ke ciza gaba ki a kasa ya ce kaza yau a gaban ki na yau ta maza a gare ki yau zani ce kaza komi na san ki ya ingiza daure da Allah ke a gaza. Yar yarinya zo da marmaza san ki ni ne za ya ruguza gare ni da Allah ki ta gaza. Ni ke na kaso san ki a zuciya na so fatan da nake ke ki mini iso sai ki mini iso. Yar yarinya zo kishi garra ki mini jan aji suna ki yasa ni rangaji daure ki bani agaji yau dai na buɗo ma aji duk sirri na za ki ji ajiya sani dai na gaji zan fallasa kowa ya ji yana kaso so yana so zan fallasa kowa ya ji son ki a zuciya na kwaso inda akan ki na bani ji a so ne gamo da babban kaso amsa ki na kaso na ji ni ke nake so ta so a zuci ki yi mini ma aji. Ni ke na kaso san ki a zuciya na so fatan da nake ke ki mini iso sai ki mini iso.